Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da saba kasancewa da ku a cikin labaranmu na yanzu, wanda za mu kawo muku wasu bayanai akan shirin fim ɗin labari na, musamman ma akan wasu al'amura da ke faruwa na alkhairi, wanda za mu fito za mu bayyana muku masu sauraronmu kuma masu jinmu. Muna fatan za ku tsaya ku saurari irin al'amuran da ke faruwa. Ashe kuwa daga cikin shirin fim ɗin labari na an fito an nuna cewa Hajiya Jamila tana da son abin duniya, sannan kuwa tana da kwaɗayi. Amma masu sauraro ko me kuke ganin wannan shirin fim ɗin na labari na me yake kawowa ko kuma me yake faɗakarwa a cikin ilimi na addinin musulunci? A jiya da shirin Malam Aminu Saira karfe 8:30 na daren jiya ranar Lahadi kenan ya fito ya bayyana wa al'umma cewa talakawa da ma masu kuɗi, kun ga kenan mata suna da son abin duniya, sannan kuwa wasu suna da kwaɗayi. Amma mai sauraro kan kai kuwa cikin shirin fim ɗin da za mu bayyana muku irin al'amuran da ke faruwa. Da muna fatan idan wannan lokacin ne ko farkonka shigarka cikin channel ɗin tamu mai suna Face Hausa 24 TV, da muna fatan za ka dangwala alamar subscribing kamar haka, sai ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinka samun cikakkun zafaffun rahotannin labaran namu dai kai tsaye da zarar mun dora, musamman ma akan wasu al'amura da ke faruwa da ma gida da ma waje. Ko me kuke ganin masu sauraro zai faru kuwa a cikin shirin fim ɗin labari na akan Hajiya Maryama da ta baro daga gidan Al-Amin, mai gidan su Faruk da ma Alhaji Lukman, ko kuma in ce da ma direbansa mai kai shi wasu gurare da ke zuwa. Amma masu sauraro sai ku zuba ido kuma ku saurari irin wannan rahotannin da za mu kawo muku a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga kuwa daga yanzu kuwa talakawa za su tsaya su nutsu kuma su san irin takun da za su fitowa masu kuɗi da ma talakawa. Kar wani bawan Allah ya rinka zuwa gidanka zance da yarka ko wani naka ka nuna cewa shi talaka ne. To kun ga kenan daga haka ana irin ɓoyewa ana zuwa a cikin shiga irin ta talakawa domin a ga yarinya tana son bawan Allah ko ka ba sa son sa. Wannan kaɗan daga cikin ganin kundin rahotannin da muka kawo muku masu sauraro, sai ku bi mu cikin labari na gaba domin jin wasu kuwa rahotannin da za mu kawo muku su ma ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ya samu dace.